in yace maryam ka mun ruwa kake zo mai shabal shabal kamar an koro sanuwa na tahiyar mata zaki gani tahiyar mata Allah ya kare ki Allah ya taimake ki kai mata kirari mai kyau kace ya flower zuciyata Allah kuwa ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه والله عزيز اي كم متى شي مالا كغنشي يا حدو ما شاء الله يا حدو أما زي متى شيء دين جيمو ما شاء الله أبو إن شاء الله ونن جيمو بلن جيمو كويا كو متى سينا بلج أما تا سيك جسنا تيا والله جيمو سينا توكن هنكلينا أنا ما يا كجي أبو يا هيكو كأي زين جيمو على ما ذا سمح سام ما تن دباسا باني باني هني دنا دنا كيمو كوا زيني بانا سو أنا يوم باني باني تواجس كياني نيوانا ميجي نياي kullum bani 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 sai kiga mutum wata rana mantawa yake da ayat da hadisin sai kiga ya dan turbune ya bata fuska amma in mace tana dan daga ma kafa sai kace yawa ta dan yi sati biyu bata tambaye ka komai ba sai kaje dan dama dama amma kullum kullum wata wallahi kike gani wata ran zaka neme su da kudi ba zaka gansu ba manzo Allah ya ce ragima an kumri'in adraka walidayhi kilahuma aw ahaduhuma wa lam yudkhilahu aljanna Allah wadaran mutumin da ya rayu da iyayensa biyu ko daya daga cikin su amma bai abin da zai zama ta sanadiyar su ya shiga aljanna ba wannan in ya shiga wuta kada Allah ya saurare shi kuma malaika jibril ya ce za su koma su yi rayuwa ce ta jahiliya wannan tsiraici da kaga ana bayyanarwa in al'umma ta zura ido sai an zo an wayi gari danka shi zai ma yarka ciki daya daga cikin sharrin tabarruj kenan in dai zata dinga bayyanar da tsiraici to sai an zo yadda kasan awaki suke rayuwa al'ummar sai ta dawo haka take rayuwa sai an samu yaron da zai yi zaton malami ke cewa idan ka kai ziyara wuri biyar zaka karu da karatu kaje makabarta zaka karu da karatun lallifa anan dan zaka iska binna gawa anan take gobe ta kai can yanda ta kai can wata ran kai ne ni ne ku ne su ne na biyu ka dinga zuwa asibiti zaka karu da karatun ni'imar lafiya danga wani inda kudi na hana a kwanta asibiti wallahi da bai kwanta ba amma Allah ya kawar da shi da ciwo dan ka san shi ne jalla jalalu na uku ka dinga zuwa yace kotu dan zaka karu da karatun kyakkyawan hali dan idan aka karanta shari'a sai ce ai ya dauki wuka ne ya daba mun sai ka ce kai ba zan iya ba to ka gode min Allah kan kyakkyawan hali da kai ba zaka iya wannan na hudu yace ka dinga zuwa gidan kurkuku dan zaka iske wani daga nan yaje can ya kama ruwa sai an raka shi da bindigogi na jami'an tsaro dan kare gudu kai ko daga nan sai ka tafi a ƙasa har inda ƙarshen Kano kayan waka cito dan haka suka ce wanda ya zauna lafiya shi ya sano na biyar ka ringa zuwa gonaki masu kwarran shukoki domin ka ga hada'iqa za ta bahja wannan sako ne da ya kamata mu lura da shi